me haka kai ga ka gaba na kai ga ba nama ba ka zo ka hada kogon ka da kogo ni wallahi kariya ne zaka yi ina are da kai duk kudu ne wai in samu je gun mai gida ina kenan zan je gun Alhaji Jauro kunje miyatti Allah sarki da rabin sarki kana nufin Alhaji Suleiman Jauro Alhaji Suleiman Jauro warai kuwa kunje miyatti zaka je warai Allah mai iyo kunje miyatti Allah kunje miyatti annabi jo Allah kuma duniya da Allah kuma aljanna ji ne kashin kogo na yanzu da ka buga yayi kot to bari in ga amma ina jin ka kira Alhaji Suleiman Jauro sai na ji gabaki ɗaya na daina jin zafin nagode wallahi nagode yau kakata ta yanke saka to kaga shi Alhaji Jauro din nan kungiyar miyatti Allah Pro Market duk wani sarki da yake sarauta to kungiyar miyatti Allah ma ta sabuwar kala ta san da shi Allah kwarai kuwa Allah ji gawai a doba ya san da wannan bawan Allah to kaga yanzu ina zaka je a can na dosa can zan je gun Alhaji Suleiman Jauro can zan yanzu to dan Allah idan ka je ka gaishe min da shi Allah ko a to ai kamata ya ma bi ka in gaida ma shi ai gonna mu tafi Allah ko ai haka mu tafi kawai ni zuwa da kai ya fi sako mu je mu tsohon sarki a gaida kai uba jigona Alhaji Suleiman Jauro gaisuwa ya baba mun ji dadin mulkin katan a baya ubana mun yaba mun kara a gaida kai ya baba tsohon sarki alahiya muje ya baba Alhaji Suleiman Jauro gaisuwa ya baba tsohon sarki alahiya muje ya baba daga Gombe na zo don in yaba da alkhairinka tsohon sarki alahiya muje ya baba gaisuwa ta man kulu jinjina dan